To ya taɓe ni zan so ku ji ni ba za na bar shi ba, ko kun guje ni in dai ta so ni ne ba ni damu ba. Soyayya ginshiki na ɗan adam kun ji yan uwa, da babu so da yanzu a duniya ba mu yan uwa. Soyayyan gaskiya bai boya ku yi haƙuri, ni na riga da na faɗa har na yi ayari. Ko za ku yi amo abu na ku yi mini uzuri, dan na riga da na faɗa to kun ji yan uwa. Dukkan faɗan baka ni na yau har a zuciya, dan santa ya riga da ya mini ɗaurin ƙaran giya. Min yau kama da ni da ita fili da zuciya, to kun ga wanga zance na ku zai sa ni dimuwa. Tabbas da ni da ita mun dace har a zuciya, ku masu hasada ku daina ba kyau a duniya. Jigo na rayuwa ke ce ado na wakin jiya, ba za na barki ba duk daɗi kuma da wuya, ba za na barki ba duk daɗi kuma da wuya. Soyayya rayuwa wani sa'i kamar wutar kuna, zancen bare ka daidai ne ma na ɗanɗana. Allah sarki Ayuba, idan sun rabu a wani hali rai zai tsinci kansa. Biyo mu a kashi da kashi.